Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fiƙihu da zamani. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Africa TV3 tare da ni Abdulrazak Kabir Hizqil Makarfi. Idan ba a manta ba, wannan shiri na fiƙihu da zamani shiri ne da ke tattaunawa akan sababbin abubuwan da suka zo da wannan zamani, waɗanda inda ɗaiɗaikun mutane za mu ɗauki wa'innan abubuwan mu tafi zuwa ga alƙur'ani da hadisi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, zai wahala mu gano hukuncin waɗannan abubuwan ko kuma irin ainihin sunan da muka sani ba da su aka kira su ba a cikin littafi da sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan abubuwa malamai masana fiqihu suna ijtihadi, ma'ana suna iya bakin kokarin su wurin ganin sun tsamo hukunce-hukuncen waɗannan abubuwan, sun auna su da Qur'ani da hadisi don mai da su zuwa ga ainihin mafi daidai a shari'a. Domin tattaunawa akan wannan batu, wannan zauren namu mai albarka har ila yau yana tare dai da wannan malamin masanin fiqihu Sheikh Idris Sulaiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akramakallahu, barka da zuwa. Kusan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Don a baya shirin da ya wuce mun yi bayani akan abubuwa irin kamar su ɗaukan mamaci daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, irin in ya mutu da su sauransu, su matsalar sashi a akwatu da matsalar sashi a mutuwari. A yanzu akramakallahu akwai irin zamani ya zo, akwai masu karantar likita haka da kuma aikin likitoci ko su ɗaliban wurin karantar da su ya kai ga ana iya ɗaukan gawa a farɗe ta, a buɗe ta gaba ɗayanta, a mai da ita a rufe ta. To shin don ilmantar da su wa'innan ɗaliban, ko kuma ana so ko misali wani lokacin gawar kashe ta akai, to ana bin wasu diddigi don a gano wasu abubuwa, akan samu irin wa'innan abubuwan don binciken menene sanadiyar mutuwar wannan gayan. To akramakallahu, shin irin wannan aikin daga kanta shi halaccin aikin da kuma su masu yi din, saboda akwai jini da wane ne da sauransu da suke tabawa, shin menene hukuncin wannan a cikin musulunci? Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfih wa man arada hujjatan fal qur'an yakfih. من أراد الأولى فالقناعة تكفيه ومن أراد واعظا فإن الموت يكفيه من لم يكفي شيء من هذا فإن النار يكفيه نعوذ بالله من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi mana baiwar samun irin wannan lokaci don tattauna irin waɗannan matsaloli waɗanda suke nuna muruna ta musulunci. Addinin musulunci addini ne marin, watin yana dacewa da kowane irin lokaci, zamani da wuri da yanayi, wanda yake kuma addini ne wanda yake ɗaukar abubuwa ya lura da su, waɗanda suke da buƙatar gyara waɗanda suke da buƙatar watan abin nan daidaitawa a daidaita su, waɗanda suke daidai a basu a yadda suke. Addini ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan qadiyya ta abin da ya shafi abin da larabawa suke cewa tashrih yana da dalilai da yawa. Banda dalilan da ka ambata, akwai dalilin kasancewar wani bala'i ya faɗo a ƙasa, kawai mutum sai ga mutane suna mutuwa. To duka malamai ba su bar abin haka ba. Na farko, kamar yadda kake faɗa, akwai wata mas'ala ta kan zo ne don a yi tahqiqul jina'i. Tahqiqul jina'i ɓangaren abin da ya shafi watin shari'a. Wani ne aka kashe, to
ta wace hanya ce aka kashe shi. So don haka yanzu ba zai yiwu a san menene dalilin kisan ba sai an bi ta hanyar likitoci waɗanda yake masu wannan ɓangaren wanda yake mu ba mu san wannan ba. Akwai abin da shari'a ta aje mana na ta haƙiƙul jina'i irin namu. Zan ba da misali kafin in ci gaba. An taɓa yin wasu mutane waɗanda suka fita daga ƙasarsu suka tafi wata ƙasa domin kasuwanci. Lokacin da suka tafi ƙasar nan domin kasuwanci sai suka lura da wani daga cikinsu wanda ya fi su dukiya. Sai suka haɗa kai sai suka kashe shi. Suka kuma haɗa kai suka ce to kada kowa ya yi bayanin cewa ga yadda aka kashe shi, kawai a ce ya mutu. Sun raba kuɗin yaya aka yi su ce to ya dai mutu, kuma 'yan fashi ne suka kama su suka yi musu wulaƙanci suka kashe shi. Shikenan aka yi haka suka tafi suka dawo suka koma gida suka kai bayani cewa wannan ya mutu. To 'ya'yan sai suka rika lura da tasarrufin mutanen sai ba su yarda ba sai suka ɗauka suka kai ƙara. Ana cewa alƙalin da ya yi wannan in ba na manta ba alƙali Shuraihu ne. To lokacin da suka kai wannan ƙara sai aka tura waɗannan mutane sammaci. Kowa daga cikinsu ya zo ya rantsuwa cewa wannan mutum ya mutu. Don haka tun da ya mutu shikenan kowa ya zo ya ce ya mutu, kowa zo ya ce ya mutu. Sannan daga nan sai alkali ya ce to shikenan an daga kara an tafi an sallame su. To daga nan alkalin bai kyale su ba dan bai yarda da su ba, sai yasa aka rika lura kuma aka dubar tasarrufin kowa. Sai aka gane cewa suna haduwa a wani wuri suna jin daɗin cewa alkali ya yafe musu, an kyale su, an yanke hukunci dai shikenan. To shikenan alkalin sai yasa aka sake a kamo su. Nan shine tahqiqul jina'in, watin tahqiq ne na wannan bannar da suka yi. Da haka da aka tura su sai aka je aka kama su aka sanya su a wurin da kowa ba zai iya ganin kowa ba. Wannan aka sashi a wannan daki, wannan aka sashi a wannan daki, kowanne aka tsare shi. Sai alkali ya sake sawowa aka sake dawowa da su, sai ya shirya wasu tambayoyi. Ya fara yi wa mutum ɗaya daga cikinsu. Lokacin da wannan mutumin ya mutu, menene matsalar da ya mutu? Rashin lafiya ya yi ko kuwa kashe shi aka yi? A daidai wane wuri ne ya mutu? A wane lokaci ne? A wane wuri ne? A gindin wata itaciya ce ko kaza? A ina ne ya mutu? Shikenan aka ɗauko mutum na farko aka yi mai wannan tambaya, kaga zai ba da ansa. Bai san za a zo da na biyu ba. Aka zo da na biyu aka yi mai tambaya sai ta saba da ta wancan. Aka zo da na uku shi ma aka yi mai tambaya sai ta saba da ta wancan. Aka yi masa tambaya shi ma ta hudun aka saba sai ta saba da wannan. Daga nan aka gane cewa su suka kashe shi. Don haka aka yi musu hukuncin mai hukuncin waɗanda suka kashe wani wanda yake annasu bin nafsi ne a cikin musulunci. Wannan shine tahqiqul jina'in da muka samu a cikin littattafan fiqhu wa'anda yake magabata. To a yanzu akan iya kashe mutum ta hanyoyi daban-daban. Wani ana iya sa mai gas kawai sai a kashe shi, sai aga kawai ya faɗi ya mutu. Ta yaya za a yi a gano gas aka sa masa? To malamai, gwamnati kaga ba za ta iya barin abin nan dinnan ba. To ta wannan bangaren na abin da ya shafi tashrih akan iya gano yadda aka kashe wannan mutumin. To ta bangaren tahqiqul jina'i kenan. Wannan tahqiqul jina'i yayi nisa a wajen watin turawa ko kuma masu ilimin shari'a ta hanyoyi daban-daban. To akwai tashrih da ake yi wanda ake yi idan kamar wani bala'i ya taso a ƙasa, kamar na abin da ya shafi
watan wata cuta ta rika shigan mutane sai ta zo ta fatattaka su a sa aka rasa yadda za a yi ba a san asalin zuwan fitinar ba ko wata cuta ce ta zo annoba ce a ga mutane suna mutuwa to ta yaya ana neman menene dalilin sababin wannan to banda wannan akwai bangaren tashrih na yadda makaranta ce za a zo dan a watin karantar da ɗalibai yaya ake iya yin fiɗa in za a feɗe wuri kaza yaya za a yi in za a feɗe wuri kaza yaya za a yi in za a feɗe wuri kaza da yaya za a yi akwai irin wannan wanda su kansu ɗaliban su ma in ta kai ga suna yin hakan za su yi to akwai wani abin da yake faruwa shine shin dabbobi na iya tsayawa a matsayin mutum ko ba za su iya tsayawa ba to an ilimi ya gano cewa akwai wasu abubuwan da suke a cikin dan adam wanda ba su cikin dabbobi da haka dabbobi ba za su iya tsayawa a matsayin dan adam ba a matsayin dan adam ba da haka malamai suka sanya ka'idoji na wane ne ma za a yi wa wannan tashrihin wace irin gawa ce ba kawai shi kenan a ɗauki gawar mutum ba domin alfarmar dan adam yana raye kamar alfarmarsa yana mace ne don haka haramun ne a yi masa musula haramun ne musula a daddatsa shi haramun ne a fatattaka shi Allahumma sai da wasu sharuɗa wane ne shi mutumin wanda za a yi wa wannan abin nan din akwai mutumin da zai iya wasici ya ce bayan ya rasu a yi wannan akwai wani kuma wanda ba zai yiwu ba haka din ne ba bai halatta kawai a ɗauki mutum ma'asumud dam wanda aka tabbatar da jininsa kuɓatacce ne baya da wata mas'ala shi ma a ɗauka a yi masa ba sai dai inda yan uwansa ne suka yadda a yi hakan saboda wata maslaha wadda za ta zo wa musulunci kan wani abu kila ya yi wani irin rashin lafiya wata irin rashin lafiya wadda ba abin nan ba likitoci su zo su haɗa kai su nemi izini ga yan uwan nasa akramakallahu bari mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo insha Allah sai mu kara masu kallon mu da sauraron mu za mu tafi hutu na rabin lokaci ku kasance tare da akwatin talabijin ku domin yanzu za mu dawo.